5-star hotel din nan ya ce ga mutumin da suka zo za a yi public private partner kai ka ba da ƙasa ni in gina a ɗauki shekaru 99 ko 100 sannan ka dawo mana da shi waye zai kai shekaru 100 ga wayo ne na hanya sace mutane dukiya. Shi wanda aka tura wa ya bada approval shine MD na Kano da gwamna ya tura masa, shi ya kamata ya ce wannan gurin ya kamata a mai da shi take rubuta ya bada. Kun san waye shi ne mijin Balaraba, kun san super daughter ko super daughter, ‘ya'yan da ba su rantse da alkur'ani ba amma sun shigo su ne shugabannin gwamnati. Mijinta shi ne MD na Kano kuma shi ya ba da approval a rushe makaranta a yi 5-star, kuma kamfanin da aka kawo nasa ne da Balaraba, sunan kamfanin Lamash. Duk wanda yake yana da abu ya je duba corporate affairs za su ba shi Lamash sunan kamfanin na shi sirikin Ganduje ne da yasa, kuma su aka ba suka rushe wannan wanda dubban mata yara suke amfani da suka ba mu bar wannan hajj camp. Duk wanda ya san hajj camp a baya akwai gidaje wanda ake saukar alhazai, saboda wannan lokaci duk arewa babu inda ake tashi zuwa aikin hajji irin Kano. Gidaje 130 ne na saukar alhazai, 130 a ciki. Akwai masallacin juma'a, akwai police station, akwai kotu, akwai islamiyya, akwai toilets guda 75. Dare ɗaya Ganduje ya sa idan sa kai ya je ce duk sai sun tashi, suna kuka ana fito musu da abu. Suka tafi kotu ya ce da chief judge a je a buɗe durowa kamar yadda aka yi mun a jefa. Aka tada su, aka rushe wannan gidajen da masallacin da mai kaf, aka yi layout, aka sayarwa mutum ɗaya ya je yanyanka. Za mu bar wannan? To suna nan da yawa. Haka Triumph wanda aka fi cece kuce yanzu shine na polytechnic. Wataƙila akwai lecturer sani na Baba Dalha. Makeken fili a polytechnic legal hadda tiyata a gurin. Sai dokta ya kamata ki san wannan tunda makwabtan ya je ya kwaci ya yi fulotai na alfarma a ciki, kaso 70 na gwaggwane da 'ya'yanta. Za mu yi publishing sunaye, muna nan da su. A wannan gurin na 'ya'yan talakawa ne ko? Kamata ya ita ma wannan makarantar a yi mata hostel, a fitar da guraren wasannin yara, a yi tiyata, a yi halls wanda yara za su dinga zuma su san suma a universities. Ka je ka kwashe har akwai manyan da suke surutai, su ma sunansu yana ciki, za mu buga in Allah ya buga. Mun shige ta kuma mun fara website, kuma za mu mai da ita makaranta mai martaba mai inganci in Allah ya. Akwai makarantu da yawa duk haka. Babban abin da shi ne kana gwamna ka yi rantsuwa za ka kare mutunci da dukiyar al'umma, kuma kai ne mai babakiran, kai ne mai fashewa. Wani kuma ya yi alkawari zai kwato musu, shikenan sai ya zauna saboda kada a ce ya yi ba daidai ba, shi kuma yana jin daidai sai ya zauna ya zuba ido. Randa na shiga kabar